Barkanku da zuwa tashar Zazzafa TV interview. Har ila yau dai ba za mu manta da faɗa muku ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawa. Muhammadu Buhari, shin zaka iya gaya mana bashishikan da ake bin mu a ƙasar nan? Dama can akwai bashin da aka yi gado. Bashin da aka yi gado kamar na nawa kenan? Shi ma na fiye da tiriliyan 1.5. Mallafar uban nan. Kowa ya san Najeriya ba matsiyaciyar ƙasa ba ce. Kamar ya ba matsiyaciyar ƙasa ba ce. Muna da arziki. Iya arziki muke da shi? Muna kuma da mutane. Kakkare na mutane hankali mana. His Excellency, ka ji abin da kana bare ce? So ai dama akwai abin da al'umma suka yi da shi. Aikin kawai aikin mutane ana rera mutane hankali. To wai ma ina so in tambaye ka, yawan jihohin mu a Najeriya nawa ne? Shi da 42 ne. Najeriya ta fuskanci abubuwa guda uku. Shin zaka iya gaya mana abubuwan da ta fuskanta? Kuma ba wanda ya ce waɗannan abubuwan ba gaskiya ba ne. Yanzu sai a lauya zanci. To zaka iya lissafa mana su mu ji? Na farko sha'anin tsaro. Ga can ana ta faɗa a arewa maso gabas. Nan kuma 'yan ta'adda suna sace man ma, suna fasa bututun, suna yin wasu abubuwa daban. Na biyu rashin aikin yi. To mun gama da kai His Excellency, kai kuma ganduje muna jin ka ce me? Dama dai ni ne kashin bayan amfani da jan hula. A wace jam'iyya kenan? PDP. To me za mu iya kiranta da turanci? Ita ce abinda bature yake kira trademark. Ta Abdullahi Umar Ganduje, shin zaka iya gaya mana daga inda aka ɗauko ka baka mulki? Wato ni daga bakin titi aka ɗauko ni ba. To be continued, go to our channel Zazzafa TV interview.